Assalamu alaikum, barka kuma da yau dai mun sake kawo muku wasu application guda biyu masu matuƙar muhimmanci. Wannan application guda biyun kaɗai wasu za su taimaka ma ka zan rubutu wato chatting da kowane irin yare kake so ka yi chatting da shi. To yau ya kamata ku biyo mu cikin video ku gane su wannan application. Yauwa bayan ka hito za ka shiga cikin Google Play Store. Bayan ka shiga Google Play Store za ka danna wurin searching, za ka searching Gboard da kuma He Translation. To yauwa bari mu nuna muku Gboard kamin mu je wajen He Translation. Yauwa za ka rubuta Gboard, Gboard, yauwa Gboard. Yau gashi wannan dai kowa san shine gashi Gboard gashi. Yau bayan ka yi installing Gboard, ni na rige na install ɗi ne, yanzu ba zan sake install ɗi ne ba. Yau bayan ka ɗebo Gboard sai ka dawo baya, sai ka dawo wurin searching, sai ka searching He Translation. Yau gashi za ka zo ka danna. Bayan ka danna shi na buƙatar ka installing, bayan ka installing su sai ka ubuli ne. To yau yanzu bayan ka installing za ka danna wani alama kamar haka. Bayan ka ɗan jira shi na ɗan wani lokaci ya wuce, za shi nuna ma fuska ta gaba. To bayan ya nuna maka za ka danna wannan OK, alama OK. Bayan ka OK za shi nuna ma alama ka bashi dama shi za aiki cikin wayarka kamar haka. Bayan ka yi haka nan sai ka dawo baya. Bayan ka dawo baya za ka danna wannan alama C-band kamar haka. Bayan ka danna wannan alama shina son kai off, za ka jawo kasa. Yau gashi da an rubuto He Translation. Bayan ka danna He Translation za ka zo na alama sai ka tada ta. Bayan ka tada ta kawai sai ka OK. Bayan ka OK sai ka yi baya. Bayan ka yi baya yanzu gashi nan ka je kana ganin ga wata alama ta hau gata, kana ganin ta wannan alama ta hau. Yanzu bayan ta hau ka gana wurin gudu wani alama na da ka gara ma. Bayan ka gyara ta tema sai ka zo nan. Yanzu bayan ka zo nan inda abinda ake nufi Malang abinda ake nufi Malang yare na shi, kuma nan Langue de votre ami wato nan ka canza. To ni yanzu sai aza yare na gashi na aza Hausa. Nan ga zan bar shi da Shunanci ko da Indiyanci ko da Faransanci ko da Angilanci. To duba wannan sako za mu danna nan. Yanzu gashi sakon da an turo muna da yaren Faransanci, to mu kuma tana ba mu ai Faransanci ba, muna son mu fassara mu ga me aka rubuta da Hausa. Yanzu wannan alama gata, gashi wannan alama ita zan jawo zan danna. Kaga na riko abin da an rubuta ya kake, shine an ma'ana koma alevu. Kaga na bi salut, barka dai ya kake. To yanzu na ga abin da rubuta mai, in ina son mai da mai zan danna wurin searching. Tsari da He Translation. Yanzu za mu dawo ga Gboard. Yau yanzu gara mun ƙara muku bayani wanda za ka jawo wannan alama gata ka wasiri abu, shine aka ni da He Translation. To yanzu za mu komo da Gboard. To shi kuma Gboard shine zai taimaka ma yadda za ka mai da mutum message bayan ka kalla da He Translation ka ga abin da rubuto ma, ka kuma kana son ka mai da mai ba tare da yi kuskure ba. Za ka danna wurin searching. Bayan ka danna wurin searching za ka danna wurin tambuga su guda uku hannunka na dama. Bayan ka danna za ka danna traditional, gashi nan da an rubuta abin ka je ta Google da wani yan randa, za ka danna kamar haka. Bayan ka danna gashi na wuri biyu sun bayyana. To in ka diba nan gashi ka gani ko. Yanzu nan sai ka aza yarenka na Hausa, hannunka na hagu, hannunka na dama sai ka aza yaren Faransanci, tun da shi wancan Faransanci shi ji. To bayan ka haka nan sai ka yi mai rubutu da Hausa, sai rubutun shi sauya zuwa Faransanci ko kuma zuwa Ingilishi. To yanzu bara mu gani, bara ka gani. Yanzu gashi nan zan yi sace rubuta mai lafiya lau. bari ka gani
lafiya lau. Yanzu kaga abin da gashi na rubuta ma bon santé, ni kuma na rubuta lafiya lau, ka gani. Yanzu bayan haka nan bari yi mai rubutu da Ingilishin gani. To shi wannan kawai da ka sauya gashi nan kotan. Bayan ka sauya gashi nan sai ka rusa Angale, bari rubuta mai lafiya lau, lafiya lau, gashi nan ka gani ko. Yanzu ina so kuma in sa Arab, sai mu nemo Arab sai in sami, ina son in nemo yaren Shina ko yaren America ko wani yare dai na Hindi ko duk yaren da ka gara ma za ka iya rubutu da shi ko kuma ka yi chatting da shi mutum ta hanyar wannan application. Yawa nan na ƙarshen bidiyo kuma